ku shirya domin damalmalewa da kasidu a wannan shekara ta 2021. Zakakuran matasa 'yan ambato Niger State sun fito maku da sabuwar fita, sabuwar ɗauka, tare da sabon salo. Kai wani abin sai kun gani. Sayyada Khadija Baby Ambato ta fito da nata fitar. Jama'a ku shakata da wannan. Ba nan abin ya tsaya ba, har da kasidar maulanmu Shehu Ibrahim Inyas, matashin yaro ne ya fito maku da wata sabuwar fita. Kai jama'a, sunan wannan yaro Naziru Autan Banki, mai taken Ya Barhama. Wanda ya shirya wannan bidiyo wato Sayyadi Abubakar Shababu, editor and director wato Shauƙin Yaban Annabi Muhammad. Ɗaukar nauyin wannan kasida shine Bankin Yaban Ambato. Ga mai buƙatar waɗannan kasidu sai ya tuntuɓi namba 08066341342 ko 09027830128 ko a garzaya zuwa tashar mu wato Shauƙi 24 online. A sha kallo lafiya.